I got good boy on this. Bad boy. Da kudi ba wanda zai kalle ka da wata daraja ka tashi tsaye ka nemi naka dan uwa even dan gote har yau yana fita nema muna ta ba su mamaki abin yana ta musu haushi gashi babu yanda za su sai dai fa su kalle mu muna ta ba su mamaki abin yana ta musu haushi gashi babu yanda za su lokaci ka zai zo Sezo, sezo, loka chinka sezo, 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 loka chinki sezo, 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 loka chinki sezo, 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 koma iloka chine. Every day alhamdulillah, I'm blessed mashallah, in the morning in nay salah, say na gode wa Allah, domin shi ya bani baiwa. Ka samu ga bayan makiya ka ba mu kudin da ba karewa a san mu a kudu har da arewa muna ta ba su mamaki abin yana ta musu haushi gashi babu yanda za su sai dai fa su kalle mu muna ta ba su mamaki abin yana ta musu haushi gashi babu yanda za su lokacin ka zai zo sai zo sai zo lokacin ka zai zo sai zo sai zo lokacin ki zai zo Mai lokaci ne wannan rayuwa in har baka da kudi ba wanda zai kalle ka da wata daraja